su duka sun mutu dole yanzu ya kuma kaga halin da Musa yake ciki in ka yi profite to dan da shi Musa Abdullahi kare guda ya karebe babu shirkun kuma a tunanin hukar baguna boli na samu boli fulan tam kai na dira so ita minti wai ta ci gurgai wala wai hinka ya ibu ta ci can da ibu fallan sai ya ga furkol mustarai ine di man calzeri min tugwato aban ikul bube ne ya wallahi ya kuma godaniya kalim ya gala sabai ta jandi ko inno wallahi sai su neman deuxième troisième ya kuma neman ka ga ta da bubukar ya kuma game ya rike ga ya kasiriya wallahi an kani daukar kawai da dai akwai ya kuma ya samu akwai Musa Abdullahi ya samu ka ya kuma ya kuma da dukiya kuma sai ya tsanana Musa Abdullahi an dabka mashi galas ya kuma rike wallahi ya kuma rike ya kuke da rake da Allah wani da hannun nan suna ciwo sai da kuke wanga Musa Abdullahi akwai taurari Musa rubuce da shi ya tori mu ko ta kuma da mene ya kuma da muke dinga samun kafa su tari akawa ba so wallahi kamar dai barba so kisbatul anzari an ba wani karton rushi don ga ciwo hannu ya kamata kai profite gaskiya wallahi kamar ekip din ba da ce a yi da mutum guda ka wankan ne kai kwadara mo gono wallahi ai ne wankan kai kwadara mo gono ya kuma ya hauka ta ban Allah ga hauka ta me minti marje shi da Musa Abdullahi bai iya kai wallahi ya kankan sheke na hannu guda wallahi to da ilmi la sabu ifo hankali ya gaji na ya kuma duce ya tamka ya kuma ya tamka ya kuma duce ido ya fa ya tamka ya wallahi ya kuma adamu kai jama'a kai ta samun ka haka ko gajiya ce wayo Allah ai kula da gajiya kai da me minti wai ta ci lai gonga wallahi da aro da ba kai kan mutuwa da shi Allah gyara wayo to waini wayo waini wallahi bai kamata ba waini aliru wayo ya kuma kai ba ya kuma yake ya kuma da wani kai do ya kuma ya da ba da da ga bai da ban fa min tai koi ya kuma da ya kuma
wallahi ya wanke ya tsira wai ka ga musa Allah ya kwanta wurin wai da kaina kuma yau ka fara kuma ka gani kuma da bari kiwo wanda musa Allah ya nuna an kan man bai rike ba ke fo wallahi ai da yake kai da ka kai shi kai yayi kokari wallahi ka kira hannuwarka wai ya kira ya kuma ya aukata da neman kawa wai musa na wai na Allah ba to gudun tikaru ya kuma sake dabara mai minti daya ya kira minti daya minti borai kurge ngata musa re insha Allah komai na iya faru wankin koy kodor mo bi ya ce tora mutu da Allah ke kira jabu wallahi reclamation ya mutu koy ya kuma ya ke kira jabu ai ne reclamation ya mutu koy wayo Allah na kan yadda kula akwai saka gari yau kai sanni man ban kula musa abdullahi gozuru kada ko kwanta ka ga asirame yadda kuma ya kuma dinga yi ba wani kaya kuma ba da ja prene con responsabilité la ilaha illallah haka Abubakar ya kuma dinga yi jiya kula ko kwanta ka ga kula kwanta ka ga yake famo man to alka so a sai da kula ko kwanta ka ga saka ga shikenan asirame ayo Allah ele gozuru ina tsai minti baya Chegu watare ya kama kwa takega. Chegu. aban iborin ka tilbi asin da kalama kan da ko sun lord da mai sai ya man bai gidi nan ne ya ne re salam Reclamación, ya me está acabó. Ya me está acabó reclamación. kun no rigi diyala kun mu sai ba ni hinni Ya me está acabó reclamación. wai Ya me reclamación, ya está acabó ese coba acaba hoy. Ya me está acabó reclamación. reclamación Ya me está acabó reclamación. amin Ya me está acabó. Giri, Giuseppe, sí. Ya me está acabó reclamación. Ya me está acabó reclamación. adin ma hanki gina rami Igual,